La labuna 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 labuna. Kowane mutum da yadda Allah ya halicce sa launi daban-daban, tunani mabambanta. Mun ga dole ne mu kasance muna da tunani irin na mutane, domin su ne abokanan rayuwa. Shi yasa nakan zurfafa karatuna a ɓangaren psychology, sociology da kuma philosophy. Suna matuƙar taimakona a rayuwa. Gaskiya ne abokina, na ji daɗi sosai kuma ka burge ni. Yanda ka faɗi wannan ɓangarorin daman nima akwai ambition ɗin hakan a zuciyata. Kuma sai gashi gaskiya ni haɗuwata da kai ma alkhairi ne gaskiya. Ko ba haka bane abokina? Kwarai da gaske. Wannan ba wani abu bane ba, kuma ba abun burgewa bane. Dole ne mu kasance mu dinga tunani tun da zamu taimaki kanmu a rayuwa. Kai ƙaramin mai bincike. Ka sani duk duniya ba abin da nake tsoro sai ni. Kuma duk faɗin makarantar nan babu wani namiji da ya isa ya fi ni. Kinga, wannan gaskiya ne. Shi mutum baka gane waye shi har sai ya furta abin da yake bakinsa. Tabbas maganar ki ta nuna min kewa ce. Ashe karamar yarinya ce wadda take buƙatar yin tunani kafin ta yi magana. Ban ɗauki kaina wani abu ba, kuma ban taɓa tunanin na fi wani ba. Sannan kuma kin bani takarda. Me hakan yake nufi kina? Shi mutum mai ilimi idan aka bashi takarda ko littafi baya buƙatar a masa bayanin me zai yi da shi. Kamata yi nazarin abin da ke cikin wannan takardar ba wai mu tsaya muna tunanin me ya faru ba. Ta yiwu akwai wani abu a ciki. Malam kuɗi na zo ka bani. Wai me yake damun ka ne? Har kan nan ba muka fara yin ta ba. Tun da na ga ma babu kuɗin nan ka san zan baka. Yau fa ba zan ban nan ba sai ka biya ni kuɗi na. Tun da ka san ba ma irin harkar nan da kai, in na ci abinka ina ba wa kuɗin nan, kar ka damu zan baka. Me yasa kake mun haka ne? Malam me ke faruwa ne wai? Bashi nake bin sa ko za ka biya masa? Hannu ne kuɗin nasa. Wai akan 1000 only 1000 naira zai tsaya yana gaya mana magana? Naira 1000 akan naira 1000 na gaya mai dala ne a jikina, ba ni da cash zai tsaya ne mun wani abun nan. Malam saboda 1000 kake mai haka? To ko za ka biya masa ne? Daga yau ba zan ƙara baka bashi ba. Kai wa kanka. Ka yi bani bashi. Ka bata akan wani tozan kana ga mun magana wa. Ka san ni ba matsiyaci bane. Kamar ka san zuciyata tana muradin gidanka. Kutsum sai ga ka faɗo mu. Na ji daɗin haka. Kin san wani abu? A duk lokacin da masoyi ya tuna da ɗan uwansa, shi ma hakan yake ji a ransa. Especially a ce there is good connection between them. Masoyina, I really love you. Ina jin wani nishaɗi idan na ganka a kusa da ni. Tabbas zan iya rasa komai da komai a duniya don ganin na mallake ki a rayuwata. Saboda yanzu na san na samu mai sona duniya da lahira. Kamar ka san zuciyata tana muradin gidanka. Kutsum sai ga ka faɗo mu. Na ji daɗin haka.
kin san wani abu? A duk lokacin da masoyi ya tuna da ɗan uwansa, shi ma hakan yake ji a ransa. Especially a ce there is good connection between them. Ni kuma idan ka tabbatar min da haka, zan ba ku kulawa har ƙarshen rayuwata. Wayyo daɗi. Allah ya bar mu tare, zinariyata. Amin ya Allah. To ni zan wuce. Assalamu alaikum. Lafiya na gan kamar wani abu yana damun ku. Abin da ya dame ka iya dame mu. Bai kamata mu zauna muna magana kamar wasu mata ba. Ya kamata yarinyar nan mu kyale ta. Ko ya ka gani? Abin da ya shafe ka gaskiya ya shafe mu ne. Shine dalilin yasa za ka ga mu a cikin wani yanayi. Wannan shine dalilin da yasa na gan ku a cikin wannan halin? Kamis na fuskanci yana so a bar maganar da Lubuna ta kawo akai. Sakamakon akwai tambayoyi da za ta yi dama wanda mu san ta ina ta kawo tambayoyin ba. Idan kuma muka biya ta ita gaskiya kunya za mu ji a wani dalibai. Ba na tunanin akwai wata tambaya wadda Lubuna za ta yi. Ta rikita mu, ban ba ta amsar maganar ta ba. Saboda haka duk abin da za mu yi, dan Allah mu dinga sanatsu a cikin tunaninmu. Ni a jikina nake jin akwai alamun nasara. Shin kana ganin za ta amince wa soyayya ka kamar yadda ta rubuta? Mu jira mu gani. Ni fa a jikina nake jin insha Allah akwai nasara. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Kin ga Lubuna, mutumin ki fa ya wuce. Wai, dan wahala dai. Ke ai gobe nake jira ga yanda za a amsa wannan tambaya. Ranar zan yi murna in yi sadaka na rabu da kaya. Ai sai gane shayi ruwa ne. Yau ya na ganku ba tare da Janu ba. Duk kun yi shiru ko wani abu ne yake faruwa. Tun da muke tare da Express. Amma na ga yaƙi yin magana ban san me yake faruwa ba. Ko yana tunanin ɗan uwansa Janu ne ke sa shi. Kun gan shi nan ma ɗan halal. Kun tsaya jira na shiru ko? Yau na ga experience ba kamar kowane lokaci ba. Ko rabu nake damun sa? Tun da yaƙi magana, ni ma ban san me yake faruwa Express. Shiru ya kasance fanni daban-daban. Ka yi shiru yayin da kake sauraron wani abu. Ka yi shiru idan ka san ba za ka faɗi alkhairi ba. Ka yi shiru idan ka san za ka yi. Ka yi shiru idan ka san ba ka da hujja. Ka yi shiru ya fiye maka akan ka faɗi abin da ba daidai ba. Yin shiru ya fi ka faɗi magana mara ma'ana. Waɗannan suna daga cikin dalilan da yake sa mutum ya yi shiru. Shiru ya kasance fanni daban-daban. Ka yi shiru yayin da kake sauraron wani abu. Ka yi shiru idan ka san ba za ka faɗi alkhairi ba. Ka yi shiru idan ka san za ka yi. Ka yi shiru idan ka san ba ka da hujja. Ka yi shiru ya fiye maka akan ka faɗi abin da ba daidai ba. Yin shiru ya fi ka faɗi magana mara ma'ana. Waɗannan suna daga cikin dalilan da yake sa mutum ya yi shiru. Gaskiya ka burge ni. Wannan kalmomi haka masu zafi sai ka ce wani rubutaccen abu. Wannan shine dalilin da yasa bai kamata ki ringa tafiya mutum ɗaya a cikin mu ba. Bayan kuma duka tare muke. Kana kishi ne?
ina jin akwai rashin fahimta akan wannan magana domin na san Binta yarinya ce mai sallah ba yadda na sani tun farko kuma a tunanina har yanzu haka take. Wannan tunanin ka ne amma ilimin nan muna da shi jere gwargwado nuna ne kai ba za mu ba saboda ba mu son mutum da zakewa. Na kasa fahimtar abin da kake so tun ɗazu ka nuna hali ya rinjayi ilimi a rayuwa. Akwai kurakurai inda ilimi ke samun naƙasu, amma idan hali ya rinjayi ilimi, hali shi yake tafi da komai mu iya kame kanmu. Wannan maganganun ni ma zan iya sarrafa su cikin ƙanƙanin lokaci. Na kasa fahimtar abin da kake so ka nuna mana tun ɗazu. Yau wani abu yana damu ku ya kamata ku sarrafa tunaninsa kafin wani lokaci. A saraki daga ya kuke haka? Daga wajen dakta miki mun ce mara ƙarin haske akan assignment ɗin da ya bamu. Ka san abin da ya fi ya ɗan yi tsauri ko kuma ku fara ka gani ba ne? Gaskiya ban duba ba saboda tun da aka ba mu shi a cikin class na duba shi da malamai zai ba mu babu. Allah ya yi su babu wani abu da yake damu su. Haka ne sai dai din kuma ba sa kansu damuwa. Ban fahimce ka ba. Me kake nufi? Da yarinyar nan da kake ba ko da ka san shi damuwa yana damun wanda ya sa abu a ransa. Wannan haka yake amma ba mu san inda rana za ta faɗi ba. Azarbaɓinku ya yi yawa. Tambaya ta ya kamata ku fara yi kafin ku fara cewa menene yasa take burge ni. To gashi nan ya gaya muku magana iyayen bin kwakwatu sai ku tambaye shi. Yi mana bayani don mu gamsu amma ka sani duk wani namiji ya san me ya ja hankalinsa gare ta. Kore ki hakan baka ga yarinyan ba shi kyau yana ɗauke ma wani hankali a lokacin da ya sa abu a cikin zuciyar shi. Ni abin da yake burge ni da ita ba kyau ba, ba ta kula kowa a makarantar nan. Duk wanda ka ganta tare da shi kuwa to gentle. Haka ne saraki amma wannan ka faɗa ne kawai a karan kanka amma wannan abin da ta zai iya jan hankalinka har ka ji ka kamu da kasanta. Na ga alamar ba za ku gane ba, a yi shiru kawai domin ku wannan zancen yana da wahalar ganewa. Yau ce ranar ƙure mutumin. Gayan nan ko ya ji tsoro ne, naga har yanzu bai ƙaraso ba. Ashe gayu suna jin tsoron tambayar da ba san me za a tambaye su ba? Tab, da kwa za a yi ta fa. Yau za a fafata amma kuma duka ɗaya zai mata. Haka ne? Kai dai bari na san mutumin. Ba zan taɓa mantawa ba da wata magana da iyayenmu suke faɗa mana lokacin da muna yara. Domin su ƙarfafa mana gwiwa. Sukan faɗa mana cewa matsoraci ba zai taɓa zama gwani ba. Mun samu jinkiri ne akan hanyar mu zuwa nan. Shi yasa muka yi jinkiri. Amma ai mana afuwa. Ko ma me ya riga da ya wuce. Ba ma son jin abin da ya faru da ku, ko ma menene ku ta shafa. Wata tambaya muke son ka amsa, sakamakon kana ɗauka kanka kai wani ne. Idan ka faɗi a wannan tambaya, da ka dirka sama liguna a gaban ɗalibai kowa da kowa yana kallon ka. Ka ba ta haƙuri. Ba tare da bata lokaci ba, yanzu Shamsuddin zai gaya mana, Libna za ta tambaye shi abubuwa guda uku, ya amsa mana.
Lafiya kike son ganin haka da gaggawa? Ni fa mutum ne da shirin faruwa. Haka ne yaya. Akwai abin da ke shirin faruwa. Kuma ina ganin kai kaɗai ne zaka iya fitar da ni daga cikin wannan matsala. Okay. Ina so yanki. Kuma musamman ne. Tambayoyi ne nake so ka gaya mu wanda duk girman ɗalibi kuma duk iliminsa idan aka yi masa wannan tambayar zai ji kunyar amsawa. Kin san yin wannan tambayoyin ba kowa ina ke iya faɗa su ba kuma kowa ke gaba ba. Amma tun da ke ce, faɗin mu ji ko zai yi. Haba yaya, don fa ina da kai ne fa, ka ce min zai yi kawai. Shi kenan cakurin yake. Zai yi. Shi kenan? Yaya na. maka tambayoyi guda uku, amma kar ka manta sharɗoɗin da muka kafa idan ka faɗi. Tambaya ta akwai wasu abubuwa guda 6 da duk wata mace take so, amma idan ka bani guda 4 ma sun wadatu. Tambaya ta biyu kuma akwai wasu abubuwa guda 6 da duk namiji yake bukatarsa, amma idan ka bani 4 ya wadata. Tambaya ta ƙarshe, akwai wani yare da mata suke da shi wanda ya bambanta su da ɗa namiji. Ina son ka ban misali a cikin wannan yare. Kafin na amsa tambayoyin, akwai abin da kuka tsallake kuma ku faɗa ba, kuma shine jigon zuwa na nan. To ka fara amsa mana tambayoyin mana, ko ba za ka iya ba ne? Sharaɗin shi ne, idan hannai nasarar amsa tambayoyinku, to za ta bayyana wa mutane cewar tana suna har abada. Wannan dalilin ne ya sa muka rako shi domin ya karbi kambun soyayyar shi a wajenki a matsayin alƙawarin da kika ɗauka idan har ya samu nasarar amsa tambayar da kika yi masa. Gaskiya ne abin da ya faɗa, amma yana da kyau duk abin da mutum zai faɗa a kai ya kamata ya ringa nazari ko in sai tunani a kai kafin ya aiwatar da wannan abin da zai faɗa a kai. Zan amsa wannan tambayoyin domin na ji sauƙin siyayya. Mace tana buƙatar kulawa daga wajen ɗa namiji. Tana buƙatar namiji ya fahimce ta yadda ya kamata. Tana buƙatar namiji ya dinga mutunta ta ko da wani lokaci. Mace tana buƙatar namiji ya dinga sadaukar da lokacinsa a gare ta. Da fatan an fahimci wannan. Tambayar ki ta biyu, shi kuma namiji yana buƙatar abubuwa kamar haka. Shi namiji yana buƙatar mace ta karɓe su hannu biyu. Sannan namiji yana buƙatar amincewarta ita kanta macen. Namiji yana buƙatar ƙwarin gwiwa a wajen mace. Sannan namiji yana buƙatar yabawar ya mace. Bari in ƙarasa bayani na ƙarshe, ko in ce miki tambayar ƙarshe. Domin wannan tambayar taki tana da muhimmanci a wajen rayuwar ɗan adam da kuma abokanan zamansa. Domin ko da wani lokaci ita mace tana fahimtar kalmar ɗa namiji a matsayin zance ɗaya, sannan tana fahimtar zance ɗaya a matsayin sakin layi. Idan kuwa namiji ya yi mu mace
magana shafi guda kamar ya rubuta littafi guda ne a kanta. Bari na baki misali, idan namiji ya ce mace ba komai, za ta fassara hakan a cikin ƙwaƙwalwarta kamar baya buƙatar komai ne. Labuna, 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 labuna. Ku bar gasa da sa'insa ku riƙe juna. Musun siyasa ana yin sa dare rana. Wai san kauna ɗan ƙarya ka bar ƙarya ka riƙe amana soyayya wani yana yi da ya